To yallaɓai in dai za mu gaya wa kanmu gaskiya, in muka ce noma ta maza ce, to sai mu bar noma cin maza, sai mu bar musu cin abinci, mu bar musu kashe kuɗi, mu ce babu ruwanmu da kuɗi, babu ruwanmu da abinci, ko ba gaskiya ba. So shi yasa na duba na ga to ai ba maza kawai suke ribata harkar noma ba, kowa ma yana ribata, don haka kowa ma ya tashi ya tsunduma. To abubuwan da nake noma a gida su ne irin kayan miya, tattasai, attarugu, tumatir, alayyahu, ga cica in ka duba zaka ga har da su citta, su turmeric, su herbs and spices wato bangaren kayan kanshi na girke-girke kenan, su curry, thyme da sauransu dai, duka su muke nan noma. Karancin ruwa dai kamar misali a nan home garden ɗinmu na Gudulla Farms muna da matsalar ruwa sosai lokacin rani, saboda kusan haka demographic factor ake cewa yanayin ƙasar a nan unguwar haka ne, kamar falalan dutse ne a ƙasa, so sai kaga lokacin rani bohol baya ba da ruwa da kyau. So haka muke samu dai mu yi ta lallaba mu sa almajirai su ebo muna mu abin ga mu kawo tanki, mukan sayi tankin ruwa duk sati. Haka to tankin ma wani lokaci samun shi da wahala. Burin da nake son in cimma Gudulla Farms yau bai wuce in ce Gudulla Farms tana ciyar da Najeriya ba. So burina kenan, babban burina kenan yau a ce Gudulla Farms tana ɗaya daga cikin manoman da suke ciyar da ƙasa Najeriya.